sai Allah, halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah. Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah. Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah. Tafa da ni. Me yake tafa ki? Akwai wasu ɗabi'u da mahaifina yake yi wanda ban gane mishi ba. Shine na zo na tambaya akan zan iya jayayya da mahaifina. Haba yata. Ai ko garin da ba a san la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba. Babu yadda za a yi a ce a yi wa ɗa izinin yi wa ubansa bore ki masa biyayya, babu wannan wajen. Ballantana addinin musulunci. Wanda shine addini wanda ya tanadi tsantsar yadda da zai wa mahaifinsa bauta, ko da ko uban nan kafiri ne. Ba zai yiwu ba a ce a baki dama ki wa mahaifinki bore akan dukkanin abin da yake aikatawa ko wani iri. Bari in baki tarihin wata kissa, wataƙila kin santa. In kin santa in muke tunani, in kin santa in tuna miki ita, in baki sani ba yau ki santa. Nabi Ibrahim annabin Allah ne, manzo, mursali, wanda yake cikin ulul azmi min rusuli. Da shi da mahaifinsa Azara. Wasu suna cewa Azara mahaifin Annabi Ibrahim ne, wasu suna cewa dan uwan mahaifinsa ne. To amma mu addinin musulunci biyayya da zaka yi wa mahaifinka, shi zaka yi wa dan uwan mahaifinka, wansa ko kaninsa. Shi mahaifin a matsayinsa wanda bai imani ba, ko wan mahaifin, sai ya sassaka gunki, sai ba Annabi Ibrahim sai ce je yi masa talla. A matsayinsa na annabi baya kin yi wa mahaifinsa biyayya, baya cewa ba zai je ba. Haka zai karɓi gunkin nan ya ɗora a kansa ya shiga yana talla. Amma inda gizo yake sakar, sai ya rika cewa waye zai siye abin da ba zai amfane shi ba. Don haka sai ya je yi talla nan ya dawo bai sai da komai ba. Da haka har mahaifin ya fahimta ya dona ɗora masa. To saboda haka zaki hikima, haka zaki tsaya ki yi tamsiliyat, ki nusar da mahaifinki abin da yake wanda ba daidai ba ya daina, ta irin wannan hanyar zaki bi. Amma ba za ki fito kurku ki masa rashin biyayya ba, domin Allah subhanahu wata'ala kurku ya wajabta bin iyaye a cikin alkurani. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabtar da bin iyaye a cikin hadisi. Har ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa yarda Allah tana cikin yarda iyaye. Idan iyayenka ba su yarda da kai ba, Allah bai yarda da kai ba. In ku iyayenka suka yarda da kai, to Allah ubangiji ya yarda da kai. Saboda haka shawara da zan baki kenan, ki lallaba mahaifinki, ki yi masa biyayya. Insha Allah malam, zan yi haƙuri na ci gaba da yi masa biyayya kamar yadda ka bani shawara. Shi ne wajibi. Wallahi in dai baka tura ba. Saboda wallahi ina buƙatar siyan siyarci. Ka gane? Ina son zan je canza waya. Sannan kuma ina son zan shiga kasuwa. Allah in har baka tura min ba akwai matsala. Saboda na faɗa maka zan je in canza waya. Kuma ina son zan shiga kasuwa yau. Allah sarki su shi yasa nake ƙara son ka wallahi. To shikenan. Tunda dai har kayi alƙawari, ni kuma bazan matsa daga inda nake ba har sai na ji shigowar su. Okay? Bye bye. Take care.
Dan wahalalliya wannan ai kai ne dan marainiya. My ATM. Ba komai ne yake janyo taɓarɓarewar wannan zamanin namu ba, da lalacewar wannan zamanin da muke ciki. Face inda mutane suka raja'a wajen kafa ginshikin auren da za su yi ba a tafarkin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da inda mutane suka taɓarɓare suka lalace suke kafa ginshikin aure bisa niyya ta san duniya, bisa niyya ta wani ra'ayi nasu, shi ya janyo 'ya'yan da ake haifa. Ake haifan 'ya'yan da ba su karɓi tarbiyya ba kuma ba su samu tarbiyya ba har abada, saboda asalinsu usul ɗinsu ba mai kyau ba ne. Babu ikhlasin niyyati lokacin da aka aure iyayensu sun za a zauna tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa wal ibnu sirru abihi, shi da kake gani sirrin ubansa ne. Dole kamar kumbo kamar katanta, inda uba yake dole haka za a samu ɗa haka yake. Babu yadda za a yi mutum yana da uwa lalatacciya ko uba lalatacce sai haifi ɗa na gari, wannan ka gaya masa kowa yace za ka ƙarya yake. Tunda ba a taɓa siyan saniya sa ya barbare ta haifi akuya ba. Kuma sannan mutane suna manta auren mace guda 4 da annabi ya ce a iya yi, ba yana nufin ya ba da dama a aure su bane. Ya ki ce ana auren mace don kudinta ko don nasabarta, ko kuma a yi aurenta don danginta, a yi aurenta ko don kudinta ko don kyanta ko don dukiyarta. To ba fa annabi cewa ka auri irin wannan ba, saboda ba ma gane hadisin. Sai ka je ƙarshen hadisin za ka yi hukunci inda yake cewa fa alaika bi zati dini, ina horonka wacce za ka aura ma abociyar addini. Sanda duk za ka yi aure in ka kyautata niyyarka wajen aure, ka san yar da za ka aura, yar gidan da za ka aura, wallahi duk ƴaƴan da za ka haifa mutanen kirki za ka haifa. Saboda haka kai kana da ƴa irin yadda kake wa ƴaƴan mutane, wallahi in ne maka albishirin da ƴarka ba za ta tsira ba. Kowaye ka gaya masa ƙarya ne, ba zai mutum ba zai aikata shi a nan tsiya ya tura waje ba sannan gidansa a zauna lafiya. Wallahi kowaye shi ƙarya yake, domin duk yadda za ka yi lalata da ita ba da ka sama ta horo ba, ba akwai ka ce ta haifa maka ita ba, uwa ce ta haife ta. Ta iya yiwa uwar wani ce ma, ta iya yiwa ƴar wani ce ko ƙanwar wani ce ko kuma kakar wani ce ko matar wani ce. Za ka yi kowace irin lalata da ita, kai kuma ba za ka so a yi da matarka ba, ba za ka so a yi da ƴar uwarka ba. Saboda haka ina ja maka kunne da ka yi maza ka ɗauki karatun ta nutsu ka dawo kan hanya. Wannan ita ce shawara ta gare ka. Ban ɗaga murya ne maka hayaniya don in ci mutuncinka ba, a'a, na yi maka haka ne don yi maka hudu ba ta shiga ranka don ka dawo hanya. Shi ne abin da zan iya gaya maka. Ka gama ko malam? Idan mutum ya yi wa'azi ana ce masa alhamdulillah, Allahu akbar. Saboda haka alhamdulillah malam, Allahu akbar. Na gode. Ni hagu, ita dama. Lamarin yayi. Wai bacci kika fara ne? Wallahi na ka daɗe baka so bane shine yace bari in ɗauko ta. Allah di? Kinga, damar lemo na samu mana. Kin san na san kina son jan lemo.
Lai fa ina so. Shi yasa na tsaya na samu mana mai sanyi. Ko? Kin san saboda san jan lemon ki ma na kama da san jan lemon. Shi yasa kai maka kishin dan lemon? To ya ba zan sha ba. To. Sai ka bude mamma? Annabaji kika bude ashe ba san ki nake ba kenan. Hayya. Ha, ai rayuwar sai da ba dan Allah. Ki dan ƙara mana. Ka kudu wannan shan da nayi? Baki sha ba abinda kika sha wannan dan Allah. Jibi ba? Ko rabi baki sha ba ai. To bari in ƙara. Yauwa ko kefa. Kin ga banda da kika sha ko? Ko kefa. Menene? Yayi. Tunda kin yi bacci. Baki ji abin da nake gaya miki ba tuntuni ko? Na san abin da ya kaki. Na gaya miki ki cire ni daga cikin rayuwarki kwata-kwata. Ba kaunar ki nake yi ba. Idan mahaifinki zai dauki dukkan dukiyar da ya mallaka a rayuwa ya bani, ba na kaunar ki kuma ba a yin so dole. Dan Allah ki banni na huta. Zuciyata zan bata abin da take so amma ba ke ba. Ko baki ji abin da nake gaya miki ba? Yanzu ba za ka tausaya. Ki zalla cikin gudala. To ki ba a hankali da ni. Yanzu faɗa nake miki kafin na fara ci miki mutunci tukunna. Ina so kamun nan da wasu 'yan lokuta ki baggun nan, dan zuciyata an taraya mun zan iya haɗa ki da motocin nan. Ki fita daga cikin rayuwata, da ta cikin gudala. Sai na tarrotsa miki fuska an baki wasa wallahi. Na ji naci. Allah ƙara da riki. Habibu kake ko? Bakanike na mota. Ko ma me ka kira ni baba? Wai baka samu sakona ba ne? Na samu sakonka. To ka san ko ni waye kuwa? Baba na san kai waye mana, ba kai ne mahaifin Maryam ba? Ƙwarai da gaskiya, ke ma ka sani. Kyakkyawan sani ma na sani. To Habibu, kai ko me ya hana ka zuwa ka ansa kiran sakon nan da ne? Kawai ni na zo ne ba shi da wani amfani zuwa na. Bala Habibu mai gyaran mota. Abin da nake so da kai. Wai shin a wannan harkar nawa kake samu? Ta gyaran? Ƙwarai da gaske. Ta. To Habibu, tunda wannan harkar ita ce harkarka, ita ka iya.
kuma ita ka sani idan wannan garejin kake so ga baki ɗaya sai a gyara shi a mallaka maka mallakinka ne, kuma idan jarin motocin ma kake so sai a baka ya zamanto mallakinka ne. Ni ka san bukatata ba na son bakin ciki ko kaɗan ko a rana ko a dare ko a wannan lokaci ‘yata ta tashi a ranta ta ji tana da wani abu wanda yake so sa mata rai, amma ta ce tana yinka, kai kuma naga kana wani noke-noke ban san dalili ba. Kana da magana da zaka faɗa min abin? kai ma baba ne sai kai to ta kwana kai ta duk maganar nan da kake ta murda ta kake to ta kwana ni abin fa da nake so ka sani, kaga akwai ragowar mutunci a ido na da kai, kuma kaga kai babba ne, kuma ita duk duniya da ka gani ba a zira soyayya da ƙarfi. Ita soyayya al-islamu ake zira ta. Yarinyar nan ba ta cikin raina ne, fita ba ta cikin rayuwata, ta rabu da ni. Baba ina ganin sauran mutuncinka dan Allah ka tafi. Haka ce? Dan Allah ka je. Very good. Yawwa, dan Allah ka tafi. Thank you. Yawwa. Ka bar ni in sarara. A'a, mu ci mu da mutum. Dole he na so ka to? Ana soyayya dole ne ko menene? Kana da wani an sanya akai ka same su? Haba mala. Ya sa ka ringa mana bakin ciki. Mutumin nan ya zo da arziki. Da abin da kuke ina kwanci ina jin ina kokarin kwanci wancan ball joint din. Mutumin nan ya ce zai gyara mana gareji, zai mana waye. Nan muna ta fama da karafuna. Yanzu dubu motocin nan. Akwai mota da ta kai wata 6 a nan gurin. An gyara an kasa zuwa dauka. Saboda Allah saboda wannan adalci ne kai mana. Yanzu gashi garin kwanci wannan roller motar nan ta mutumin nan naje ma na yi cizinin din roller ma na bambaro jikin bulo injin. Yanzu ba mu san yadda zai ba. To gaskiya abin da nake so da kai shine mala. Idan bakin ciki za kai mana ni kakkace na munafurce ka. Wallahi zan lallaba in dauke kenan yanzu in bu tsohon nan. Ina jin sa da abin da yake faɗa. Zan je in ga in nan tasa ko ta yi ko ba ta yi ba. Wallahi zan je in ta kokarin yadda zan kafa kaina a gunta. No matter how sai ta so ni. Rabu da wannan talauci baka da fama da wannan karafuna. Yawa kan ma ka ji da wai. Kai ka san me matsalar ka? Gaba ɗaya wani radadada kake min duk kaina wallahi ciwo yake. To ai bakin ciki ne ga zaka yi mana ne shi yasa. Kaga da Allah ina zuwa. Na farko soyayya dai ba a yi dole ka sani ko? Ka ce ina jin ka. Kuma ba a soyayya da kuɗi ko? Wallahi ana yi. Ai da me? Ana yi. Duk mutumin da kaga ya ma soyayya da kuɗi to kuɗin yake so ba soyayya yake so ba. Ni kuma zuciyata abin da take so nake bata. Tunda kai baka ramin kanka dai kai na wani. Ka je kai. Ka bar ni a gyaran mota in mutu anan. To gaskiya na fahimci. Zaka mutu da tsiyarka wallahi. Je ka. Zaka mutu da tsiyarka. Ni kuma wannan yanzu zan je bari in ga ma. Kai amma fasa gyaran. Wallahi yanzu zan je dauke ki. Je ka. In tafi. Je ka. Yawwa. Je ka. Haka za ka rifa amma wallahi haka za ka rifa. Je ka. Ko an zo an firgita ku kana ganin mutum ya sa gilas da wai ka ganshi wani kato ka dauka ni abin kirki ne. A'a.